Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Da'irar Nasara, sai kuma Ramin Mugunta, na gaba kuma 'Yan Amana, sannan da akwai 'Yan Arifta, sannan da akwai Tafashe, sai kuma Bakar Zuciya. Mu je zuwa Mega domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausa kai tsaye ka suburbuɗe su ka mazge su ka sambaɗe su akan wayarka kamar da yadda aka saba. Ba za ka samu waɗannan fina-finan Indian Hausa a ko ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP. Group wanda nake muku bayanin sa tallansa a koda yaushe. To lalle idan kana son ka dinga samun fina-finan Indian Hausa na yanzu da kuma na baya da aka fassara su amma ka rasa yadda za a ka same su, to nesa ta zo kusa, kwarai kuwa nesa ta zo kusa. Ka ɗauki number da kake gani a wannan bidiyon kawai ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram, ka ce min dan kokiya ni ma ina buƙatar shiga tsarin nan naku na BIP. Za a tura maka yadda 'yan bayanai suke, ka biya kuɗin ka sannan a saka lambar ka a cikin wannan group din. Da zaran an sanya number ka, fina-finan Indian Hausa zaka ci gaba da ganin su barkatai a cikin wannan group din na da na yanzu. Duk wasu fina-finan Indian Hausa da ka san an fasara su an sake su amma ka rasa yadda za a yi ka same su, to kawai kar ka damu. Kuma babu wayo babu yaudara, a duk inda kake a duk ƙasar da kake za a karɓi 'yan kuɗaɗen ka sannan a saka ka a cikin wannan tsarin namu. A maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci kana faman satin na Indian Hausa akan YouTube ko kuma akan Bidme da baka samun su, sai dai kai ta ganin tallace-tallacen mu da baka gane ma'anan su. To wannan magana ce ta gaskiya, kuma duk wani kamfani da ka san yana fasara fina-finan Indian Hausa da zaran an saki fina-finan su zaka same su a cikin wannan group namu na IP. Kama daga kamfanin Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da ka san suna fasara fina-finan Indian Hausa. To muddin ka zo ka biya 'yan kudaden ka aka san ka maka a cikin wannan group namu, magana ta kare.